gurin wannan kungiya a cikin wani da ta yakin ne na ƙara wasu addu'a kullum Allah ya ƙara mara lafiya ya ƙara masa jajircewa ya ƙara masa himma ya ƙara masa imani. To kamar yadda aka sani ita wannan kungiya kowane gari kowace jiha kamar tarbi ne a tsare take yadda kawo tarbi ne za a yi wankan na lalata ya ke zama da ne in ya jana biyu zama da uku da haka haka ta sa da ba daya a zai koma wata da kewayawa. Turanin kungiyar tafiya ke yi da tsari mataki na ƙasa matakai da jihohi na ƙasar da shi ne yake hulɗa da ƙasa da ƙasa ma'ana sauran ƙasashe da suke hulɗa da kungiya daga cibiyar tattalin Najeriya. Haka jihohi suna hulɗa da ƙananan hukumomi suna hulɗa da sauran anguwanni suna hulɗa da masallatai na shamsun sadarwa masallatai suna hulɗa da ɗaiɗaikun jama'a. Saboda haka ƙungiyar daga mataki na ƙasa da ƙasa kuma tafiya ce guda ɗaya da yadda Allah haka tafiya da dole in Allah ya shafi da aljanna Allah ya tafi aljanna da rahmasa wa musulmi da wani da mutum da mutum da rawa da tsawon mako uku ba ku da masallaci ba saboda doka mu kuma muna so mu yi sallah amma saboda doka ce mu kuma muka yi biyayya da wannan doka kamar yadda dama kungiyar ba ta karin tsaye da hukumar kasa ba ta karin tsaye da hukumomin jihohi da shi yasa shekarun baya da aka yi matsalar Boko Haram a Gombe cewa karfe 6 kowa ya shiga gida mu kuma mun saba muna wa'azi da dare kowace juma'a da sauran kwanaki saboda bin doka da bin ka'ida sai muka ce wa'azi dai ba za a daina ba kuma doka ba za mu karya ba muka ce jama'a mu dawo da wa'azinmu karfe 4 na la'asar kafin 6 ta yi an yi wa'azi an tashi an gama jama'a haka muka yi ko ba haka ba to da aka yi hakan ya wuce ko yana nan har yanzu to haka kowane abu ya zo zai wuce mu ci gaba da haƙuri Allah ya ƙara mana imani lokacin da aka tattauna har sau 4 da Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari na rufe masallatai a jihar Gombe gashi yau an buɗe an ci gaba da sallah tun jiya mu dama
abin da ya shafi social distance da kuke faɗa, ina nufin da turawa suke faɗa, wato tazarar wurin zama. Mun yi tunani cewa muna da al'umma, muna da jama'a masu ɗimbin yawa, to ya za a yi idan akalla masallaci da zai ci mutum 1000 aka ce a sa 500, to sauran ina za su je? Sai aka ce to fa akwai matsala. Sai muka ce ai babanmu ya koya mana dabara, ina nufin shugaban malamai na ƙasa a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir. Da haka ya faru a Jos, sai malam ya ce mu da muke da masallatai da yawa a gari da kewaye, mu sake bude wasu masallatai na juma'a na larura, a rage cunkoso daga masallatan da ake da su, a koma sauran waɗannan masallatai a yi sallah ta juma'a. Sai ka ga mun samu kowa ya yi sallar juma'a kuma ba a yi cunkoson da ake ƙin ba. Alhamdulillah, sai muka zo nan muka yi zauna muka yi shawara, majalisar malamai da limamai muka tattauna, muka yanke shawarar cewa mu ƙara masallatai a Gombe da kewaye na juma'a na larura. Muka zauna muka ƙara masallatai 10 na larura, ɗaya wanda dama can akwai bukata. Saboda haka a wannan lokaci da nake magana, masallatan nan da suke Gombe da kewaye da masallatan da suke tun na da aka zo aka ƙara 10, aka ƙara 1, to duk masallatan nan ana nan an yi irin wannan zama na social distance, saboda shawarar da aka ba mu cewa idan an kusaci juna akwai matsala. A rika wanke hannu, ce ku nemo ruwa da sabulu, a rika wanke hannu, a nemo hand sanitizer, wannan sinadari da ake mulki hannu da shi, a rika sawa a hannu. Duk dai wannan sunansa roƙon Allah, ba shi ne yake maganin ba, sunansa me? Roƙon Allah. Allah ji kan sarkin Gombe Shehu Abubakar da sauran magabata, Allah kai rama kaburburansu. Lokacin da ya kwanta rashin lafiya a London, ya dade kafin ya dawo. Da ya dawo sai muka je muka muna ce ya jiki, ya ce ai malam, kuna ce na tafi neman magani a wurin masana, to amma ni tsakanina da Allah imanin da na yi shi ne addu'o'in da kuke yi ne Allah ya karɓa ya bani lafiya. Sarkin Gombe Shehu Abubakar, kuma gaskiya ne Allah yana sanya ciwo, yana warkarwa. Ya ce a yi wa mara lafiya addu'a, kuma ana yi. To waɗanda suka kamu da wannan ciwo Allah ya ba su lafiya.
waɗanda ba su kamu ba Allah ya kare su. Jama'ar musulmi, wannan yanayi ga Ramadan yau 22, ma'anar haka Ramadana ko zai saura 8 ko 7, haka ne? To da yardar Allah ta yiwu akwai wata juma'ar kafin sallah, ta yiwu daga wannan watakila sai ranar sallar ya zama juma'a ko asabar ko lahadi. To kaga dai asabar ko lahadi ko? To kaga in haka ne da yardar Allah muna da juma'a guda. To azumin nan fa jama'a ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, amma bai kai sallah ba abin da ya kai sallah sai tauhidi ya fi sallah. Daga sallah sai azumi, sai zakka, sai zuwa hajji ga wanda ya samu iko da aikin hajji da zakka, sai wanda Allah ya horewa. Amma sallah da marar kwabo da wanda ya fi kowa kudi a duniya in musulmi ne, dole sai sun yi sallah, kuma sai sun yi sallah na iri ɗaya. Baya da za a yi mutum ya zo ce shi tun da yana da kudi bari ya yi azahar raka'a 2 don yana sauri zai tafi harka. Ta yi ba ta yi ba. Kuma komai ƙarfin mutum da lafiyarsa ba zai ce shi tun da ɗazun nan gari ya waye alfijir ya fito ina jin ƙarfi bari in je in sallar asuba raka'a 4 saboda ina jin ƙarfi. In yayi da gangan tayi ba ta yi ba. Ashe sallah duka kowa iri ɗaya zai da ta kowa, kuma ba wanda zai ce shi tun da yana da kuɗi bari ya biya a yi masa sallah, ko tun da yana da kuɗi bari ya biya a yi masa azumi, ko kuma ya ce tun da yana da mulki bari ya kamo talakawa su rika yi masa sallah ko su rika yi masa azumi. In an yi yayi da yi ba. Saboda haka jama'ar musulmi, mu ƙara ganin muhimmancin sallah, mu ƙara ganin muhimmancin rukunan musuluncin nan guda 5 gaba ɗaya. To wannan azumi akwai 10 na farko, akwai 10 na tsakiya, akwai 10 ta ƙarshe. A 10 ƙarshen akwai ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi tun da ya koma Madina daga Makka. Aka wajabta azumi shekara ta 2 bayan hijira. Kowane 10 ƙarshe na Ramadan sai ya tattara kayansa, ya bar ɗakinsa, ya bar gidansa, ya tare a masallaci sallallahu alaihi wasallam. Ya tare a masallaci don ƙarin kusantar Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba saya ba sayarwa, ba batun zuwa gona, ba batun ta rayuwa, sai dai abin da ya zama larura. Wannan ibada ita ce ake cewa i'tikafi. Ma'anansa lizimtar masallaci. Mu al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekarunmu ba sa yin yawa,
ba kamar magabata ba shekara 100 kaza mutum zai a duniya, shekara 100 kaza mutum zai a duniya. To mu Allah ya takaita mana rayuwar mu, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 qalla man yujawizuhun. Average na shekarun al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama tsakanin 60 da 70 ne, kaɗan ne ake samun waɗanda za su tsallake. Idan mutum ya shekara 100 sai a yi ta nunawa, sai an faɗa a rediyo saboda an ga abun mamaki. To saboda haka Allah ya ba mu wannan lokaci na musamman, goman ƙarshe na Ramadan, itikafi, a zo a zauna a masallaci, babu zuwa buɗe kanti, babu zuwa buɗe shago, ba buɗe masana'anta, karatun alkur'ani kawai da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama da azkar alwarida da sauran azkar da suka zo a shari'a da nafiloli, shine mutum zai ci gaba da yi. Idan ya samu dama, itikafi kwana 10 ƙarshe ake so a yi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama itikafi ranar sallah ba gida yake komawa ba, sai ya tafi idi, sai an yi sallar idi, daga sallar idi ne zai tafi gida sallallahu alaihi wasallam. To shin itikafi sai an yi kwana 10 dole? A'a, aqalluhu yawmun wa laylatun, karancinsa yini da dare. Za ka iya kwana ka yini ka ce kai abinda ka samu damar yi kenan kuma yayi, ko kwana 2 ko 3 ko 4 ko 5 gwargwadon yadda ka samu dama. Shari'a ta tabbatar da wannan. To jama'ar musulmi, in ka shiga itikafi babu zuwa gaida marar lafiya, babu zuwa sallar janaza, kuma yana ɓaci kamar yadda sallah take ɓaci. Akwai abubuwan da suke ɓata shi. In mutum ya bar masallaci da gangan ya ce bari ya je yiwu kasuwa ya dawo, itikafi ya ɓaci. Idan yana so ya sake sai ya fara daga farko. Wani yana itikafi ya tafi gida ya sadu da matarsa ya dawo cikin dare, to itikafi ya ɓaci malam. In kana so sai dai ka faro daga farko, na da ya ɓaci. Ko kuma mutum ya yi abin da zai fitar masa da mani da gangan, na ma itikafi ya ɓaci. Idan mai itikafi ya yi ridda, Allah kiyaye, menene ridda? Mutum ya kafirta, da shi musulmi ne ya kafirta. Ana kafirta da magana, ana kafirta da aiki. Allah kiyaye. Idan mutum ya yi wannan itikafi ya ɓaci. Idan mutum yana cikin itikafi sai ya sha abun maye yana tangadi, itikafi ya ɓaci. Idan mutum yana itikafi ya suma saboda farfadiya ko wani abu mai kama da haka, itikafi ya ɓaci. Idan mutum yana itikafi, mace ce ya halatta ta yi itikafi a masallacin anguwarsu ko na gidansu da izini da yaddar mijinta. Tana cikin itikafi sai jinin haila ya zo, itikafi ya ɓaci. Idan mutum yana itikafi sai ya yi ƙarya, kunga ana mai da ƙarya kamar abin wasa, sai ya yi ƙarya, itikafi ya ɓaci. Ko ya yi gulmar wani, itikafi ya ɓaci. Ko ya yi tsegumi, ko ya zagi wani, babu shari'a a kai, ma'ana ba da shari'a ba. Ko kuma ya yi ƙazafi
duk abin da ake cewa kaba'ir manyan zunubai idan mutum yana itikafi ya aikata, itikafi ya ɓaci, sai ya dawo ya istighfari, kuma zai fara ya fara daga farko, na da ya rushe. Allah kiyaye. To jama'ar musulmi, kamar yadda muka faɗa, shekarunmu ba sa daɗewa, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu bonus. Shekara 60 ko 70 in an kwatanta da mai shekara 1000, ai 60 ko 70 kaɗan ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ya baiwa wannan al'umma lailatul qadri. Lailatul qadri ma'anansa daren daraja, daren daraja da ɗaukaka shine ma'anar lailatul qadri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر إنا أنزلناه مو كسوكد القرآن في ليلة القدر أدرى ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر تعظيما لشأنه ما سندك يا أبو داكي سوى ليلة القدر lailatul qadri khairun min alf shahr. Daren lailatul qadri dare daya alherin sa yafi na wata 1000 da ba lailatul qadri a cikin su. Wata 1000 shekara 83 da wata 4 zaka samu wannan lada a dare daya. Ma'anarsa sallar ka kamar ta shekara 83 da wata 4. Karatun ƙur'anin ka ladansa kamar haka. Salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam ladan kamar haka. Duk abin da ka aikata a wannan dare to ladan kamar shekara 83 da wata 4. To idan muka yi sa'a muka raya daren lailatul qadri guda 5 ko guda 6 ko 10 a rayuwarmu, 83 sau 10 shekaru sun ja da yawa. Saboda haka sai ka ga mun tashi da shekaru ɗaruruwa kamar yadda al'ummar ba ka samu da basu. Saboda haka nake kwadaitar da kaina, nake kwadaitar da ɗan uwa a nemi daren lailatul qadri, faltamisuha fil ashr al awakhir waltamisuha fil witri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nemi daren lailatul qadri a goman ƙarshe, a goman ƙarshen ma ku nemi lailatul qadri a witri, kwanaki mara irin 21, 23, 25, 27, 29 a nan aka fi tsammanin daren lailatul qadri. A ramadana yake, a goman ƙarshe yake, a mara yake. Wacce marar? Wallahu a'lam. Me yasa aka boye shi? Saboda a ba mu dama mu raya dararen duka. In aka ce maka dot ga inda yake, in ka dinga barci sai ka ce in an zo wurin a tashe ne, kai ta barci abinka. Amma yanzu kana tsoro ko yau ne ko gobe ne ko jibi ne, sai ka ga ka raya dararen duka, to ka samu lailatul qadri a ciki. To lailatul qadri
yana da alamu yana da alamu. Rana za ta fito safiya tas da ita. Daren da za a yi lailatul qadri safiyarsa rana ta fito tas farisal. Karnuka ba za su yi haushi ba, ba za a samu irin tauraro din nan ya car a sama ba. Sannan wannan dare idan na raya na yi tsammani watakila yau ne, to me zan ce? Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma za a kulu fiha in alimtu anna hadhihi laila lailatul qadr. Idan na fahimci cewa wannan daren lailatul qadr ne me zan ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma ya Allah innaka afuwun, kai mai yafiya ne, tuhibbul afwa, kana son yafiya, fa'fu anni, ka yafe min. Wani ce kai wannan addu'a ta yi kaɗan, in ji waye? Ba ta yi kaɗan ba. Yanzu idan banki yana bin ka bashin miliyan 10 sai ya ce ya yafe maka, sunansa kaɗan? To Ubangiji subhanahu wata'ala ba maganan kudi yake ba, maganan yafe maka zunubai, maganan kankare maka muyagun ayyuka ake yi. Karka wuce lailatul qadri, Allah subhanahu wata'ala yace tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sassaukowa, war ruhu da mala'ika jibril fiha a daren lailatul qadri bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Salamun hiya, daren lailatul qadri aminci ne. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, wanda suke yawan faɗa kenan. Hatta matla'il fajr, har alfijir ya fito, dare ya ƙare in alfijir ya fito. Fiha yufra'u kullu amrin hakim, a daren lailatul qadri ake budget, ake me budget. Ina wanda budget ɗinsa na bana akwai giɓi, ya kamar Najeriya ko kai ma a gidanka watakila wata shekara za ka samu giɓi a budget. To za a yi budget a daren lailatul qadri, za a rarraba kowa a ajiye masa abin da za a bashi a shekara, dama Allah ya sani, amma mu ba mu sani ba. Ko budget ɗina na bana nawa ne, ko nawa ne ban sani ba, kai ma baka san naka ba. Sai dai kawai kwanaki na wucewa, makonni na wucewa, watanni na wucewa, sai ka ga abu kaza ya faru, sai ka ga abu kaza ya faru, sai ka ga abu kaza ya faru. To daren da ake budget, a same ka kana shirya da barci. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama, Fatima ta kwanta bayan an yi sallar asuba, ya same ta a kwance, sai zungure ta da kafa, ya ce ƙumi washadi rizqaki, tashi ana ta rabo, kina barci. Don Allah ko dan adam ne yake rabo, in ya samu kana barci ba sai ya bai na kusa da kai bai wuce. Saboda haka a same ka
kana iya ƙoƙarin ka kai ma kana nema. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, kamar yadda watan Ramadan ana ninninka ayyuka, to mu ninninka ayyuka din. Allah yana ninninka lada, Allah yana ri'umin ya lada. Aikin alkhairi a watan Ramadan ya sha bamban da sauran watanni. Shi yasa ma wasu idan zakarsu a Shawwal ne, wata ɗaya kenan sai Ramadan ya ƙare, Shawwal ya kama, ya halatta a shari'a su dawo da ita Ramadan, daga Shawwal su dawo da ita baya. Amma sau ɗaya za a yi, in aka dawo da ita sau ɗaya shi kenan ta zauna a Ramadan. Kuma a nan an samu garaɓasa ta cewa gashi an cire zakka, gashi kuma an bayar a Ramadan. Wannan shari'a ta yarda da wannan. Sa'annan mu yawaita kyauta, mu yawaita sadaka. Wani ce to shi an ce ana samun lada mai yawa, shi kudinsa bai kai zakka ba, amma kudinka ya kai ihsani. Kafi wani ko kafi wasu sun fi ka. Haka rayuwa take, kafi wasu sun fi ka. Idan aka baka buhun shinkafa ɗaya, in dai ba kai ne zumbulu ba, to za ka iya ba da kwano 10 a ciki, to mu ce 5 ma. Amma ka buhun shinkafa guda, ba za ka iya ba da kwano 10 ba. Yaro ne za ka ba shi kuɗi ya sayo ƙosai, idan ka karba ka gutsira ko kuma ba ni gutsira, sai ya sa hannunsa a baya. Yanzu ka ba shi kuɗin fa ya sayo. To wanda za a ba shi buhun shinkafa ba zai iya ba da mudu 10 ko 5 ba, to wannan fa bai gode wa Allah ba, kuma bai yaba kyautar da aka yi masa ba. Wallahi wanda aka ba shi mudu 10 zai iya ba da 1, wanda aka ba shi mudu 1 zai iya, in an yi abincin ya fito da shi waje ya ce wani ya ci, ko ba zai iya ba. Bare buhun gero za ka iya ka yi kunun a fito a sha a masallatai. Alhamdulillah, kwanakin baya tun da doka har daga karfe 6 kowa in ka fito sai ka ga kaman tashin kiyama ake yi. Kowa ya nufi gida. To yanzu alhamdulillah har karfe 8 za mu iya yin buɗe baki a masallatai, mu kai taimakon abinci a masallatai, jama'a su ci, su yi addu'a. Allah ya ba mu ladan azumi, ya ba mu ladan ciyarwa. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da kiyaye ƙa'ida. Allah subhanahu wata'ala zai yaye mana. Inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tabbas tsanani yana tare da sauƙi. Tsanani ɗaya ne, sauƙi kuma 2 ne. Sauƙi ɗaya zai rinjayi tsanani, sauƙi 2 zai rinjayi tsanani ɗaya. Allah taimake mu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a jihar Gombe, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya, Allah ya kare mana Makka da Madina da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya da duniyar musulunci gaba ɗaya. Kuma suna neman yafiya saboda sun yi maganganu a kan. Wa ya faɗa?